muna masu sanar da ku cewa layuka da kuke siya daga Ratel Telecommunication, daga online registrations ko kuma daga customer care ko daga ni wurina, layuka a yanzu sun kare ko in ce babu su, sai wata masu zuwa za a kara kawo muku wasu layuka wanda za ku ci gaba da siya domin ku yi amfani da su a matsayin masu amfani da shi. Ku ci gaba da amfani da waɗanda kuke da shi kafin wasu su samu a siyar muku, wanda makotanku, yan uwanku ko makusantanku za su yi amfani da shi daga duk inda suke a faɗin duniya zuwa gida Najeriya. Muna masu baku haƙuri zuwa ƙarshen watan nan insha Allahu layuka za su samu. Da yawa kun yi online registration amma ba ku samu ainihin layi ba, kuma kuɗinku an ɗauka. So don haka insha Allahu da zarar layuka sun samu, kowa zai samu layinsa kamar yadda aka yi a wancan bayan, kuma yanzu ma haka insha Allahu kowa zai mallaki layinsa. Ratel yana da sauƙi na sadarwa.